su alhazai suna da abubuwa guda 5 da suke yi a ranar sallah. Shine su jifa, su yanka, su aski, su dawafi, su sa'ayi. Wanda ko ba samu damar zuwa ba su kuma akwai manyan abubuwa da ake so su yi guda 4. Na farko kana tashi dama abin da ya kamata ka ba shine kai wanka, saboda so ake ba a san a ji datti ko a ji tsami ko a ji kazanta ko a ji wari ko a ji samami ko a ji hamami a cikin musulmi. So ake a ganshi fes. Sannan sababbin kaya ko wankakku, ka sa kayan ka sababbi, in baka da sababbi ka sa wankakku. Sannan ka nemi turare ka fesa. To kaga in kai wanka ka wanke kazantar jikinka, in ka sa tufa mai kyau kaga ka fito da kanka, sannan ka fesa turare to zaka fito kana kanshi. To sai kai alwala, sai ka tattara iyalanka da kai da 'ya'yanka da matanka duka, don ranar sallah so ake kowa ya je idi, kowa ya tafi idi ake so. Har mata aka ce, Ummu Atiya take cewa hadisin Bukhari da Muslim, an ce mu fito da kowa sallar idi. Muka ce har da mata masu al'ada, aka ce har da su. To su me za su yi a gurin? Aka ce su zauna suna kallon ana sallah, albarkar da ke sauka sai ta hada haddasu. Saboda aka a tafi, in ba nisa a tafi a ƙasa, ana Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu. A ranar idi na babbar sallah an fi son sai ka dawo sai ka ɗanci wani abu, musamman in ka yi layya sai a ɗan gutsuran maka daga hantar ragonka ko sanka ko raƙuminka, sai a ɗan baka a gasa maka ka fara ci, saboda fatan an je aljanna ka fara cin abu irin wannan. To kaga daga nan sai layya. In aka yi layya, ita kuma layya ana son an yi a raba naman 3. Kaso 1 ka ci kai da iyalinka, kaso 1 ka ajiye saboda ko za ka yi baki zo maka yawon sallah, kaso 1 kuma ka wato ainihin rabawa jama'a da talakawa waɗanda suka zo kallon yadda ake wannan. Tun aka yi wannan ragowar sai gaisuwa da nuna farin ciki, da in aka gamu da Allah ya karba mana, Allah ya maimaita mana, yadda dai ake ta faɗa ana farin ciki, yara an musu kwalliya, yara mata an musu sun yi kwalliya, duk dai a fito a nuna girman Allah, a nuna an ji daɗi, ana godewa Allah da ya mana ni'ima ta musulunci, ya mana ni'ima ta addini, a ƙara jaddada alkhairi da haɗin kai da san juna da zaman lafiya da fahimtar juna, a kuma kyautata har waɗanda ma suke ma ba addinin ɗaya da su, waɗanda suke kusa da mu, duk muna iya kyautata musu da irin waɗannan abubuwa da muka yi na tuwon sallah da naman sallah da abubuwa, domin a faranta wa mutane a san addinin musulunci addini ne na alkhairi, na tauhidi, na zaman lafiya, na alkhairi, na haɗin kai, na san juna, na tausayi da rahama da kyautatawa.